idan wani mutum ya yaudare ki ko wata ta yaudare ka a bangaren soyayya ko kuma kina da abokiyar zama ta janye ra'ayin mijinki baya ta taki baya saurararki ko kuma kina da saurayi amma sai kika fuskanci wata ta janye hankalin wannan saurayin naki ya daina saurararki ko wayarki ya daina dauka to wannan hanyar zaki bi ko zaka bi domin magance wannan matsala kai koda a ce an rabu ne matukar da misali a ce irin saki daya ne ko saki biyu to insha Allah ta'ala idan aka buga wannan aikin a za a koma a ci gaba da zaman aure da yardar Allah a ko ki da kanki ko kai da kanka ko ki sa a yi miki ko ka sa a yi maka idan kuma harka almajiranci kake yi to insha Allah ta'ala wannan ka samu hanyar samun abinci da yardar Allah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى أما بعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكما يندى مكا ألقوارن تاتن أفركو زامي مكو بياني أكم يندى زي أماغن شي ونم مسألة ko aka jawo ra'ayin mutum akan ka kai koda a ce mutum ba yaudarar kai ba yana son ka kana so ya ƙara son ka ko kana so a ta ƙara son ka to wannan sirrin zaka yi insha Allah ta'ala amma kafin mu bayanin sirrin muna ƙara sanar da ku cewa a cibiyar Al-Islam Medical Habar Center da Al-Kausar Medical Habar Center wanda suke da reshi a kasar Libya suna a sanar da ku cewa su kawo ku magunguna ingantattu wanda suka kama da maganin ƙarin girman gaba ƙarfi da dadewa ana yin jima'i da iyali sannan akwai maganin ciwon zuciya ciwon koda hawan jini ciwon hanta cuta mai karya garkuwar jiki HIV da kuma maganin kalanda wajen samun nasara akan kalanda da kuma maganin kone shedanin aljanu ko karya sihiri ko sanmu ko binne cikin yardar Allah za ku iya tuntuɓar lambobin su ga sunan a sama akwai kuma number ta Najeriya idan a Najeriya kake kana da buƙatar ƙarin bayani ko kuma siyan magani alhamdulillah alhamdulillah yanda wannan sirri yake za a samu itacen tumfafiya itacen tumfafiya za a samu idan aka sami wannan itacen tumfafiya sai a karanta wannan addu'ar bayan kamar irin lokacin sallar walha lokacin irin a ce karfe 9 nan to sai ka shimfida bayan kai sallar raka'a biyu sai ka dauki wannan itace sai ka karanta rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama idan Khadija ce sai ka ce Khadija idan Zainab sai ka ce Zainab Allah ka jiyo min da hankalin Zainab kaina ko kuma Allah ka jiyo min da hankalin Isma'il kaina haka zaki yi idan aka gama wannan itacen tumfafiyar sai a kona shi idan aka kona shi to sai a kwashe tukan sai a je gidan tururuwa sai a haka sai a binne shi idan aka dawo a samu abu mai zafi a yi sadaka in Allah ya so ya yarda za a ga abin mamaki cikin yardar Allah wannan sirri ne mujarrabi mun yi wannan aiki ya fa'ir ga mun ba mutane da dama yan uwan majalisun jarraba an samu biyan bukata saboda aka yi kokari a jarraba na bar ku lafiya هذا هو السلام